ban taɓa ganin bidiyo irin wannan ba, makalla tare da ku. Maulidi da ake magana akai, ai annabi ya ce ai maulidi ba, ai hauka ne mutane. Kai badda mahaukaci ne kai, sai annabi ya fito ya ce ai masa maulidi za ka yi masa. Shi sa ai haƙuri zan yi wani magana. Waɗanda suke cewa mu muna yin maulidin annabi, suna cewa da mu ‘yan bid'a ne, wai mu ‘yan wuta ne. To, kullu bid'atin dalala wa kullu dalala finnari. Wai ka tsaya kai taro a faɗi kima da martaba da daraja irin wacce Allah izazzaga annabi Muhammad. Wai wannan abun wai bid'a ne, bi ‘yan wuta ne. To ka san abin da na ce? Na ce idan maulidi bid'a ne to farkon ɗan bid'a Allah. Allah ɗan bid'a ne. Shi kansa Allah shi ya fara maulidin. To in kana neman farkon ɗan bid'a Allah ne. Ka san ni ba na rufe karatu. Amma ba in baka hujja. Ka san komai da hujja nake yi. In kana so ka gane Allah shi ya fara maulidi, in kana so ka ce mu ‘yan bid'a ne, to ga wanda ya fara yin bid'a Allah muka gani muka yi koyi da shi. Ka je ka duba saƙafatun Rasulullahi, babin haihuwar annabi Muhammad. Ka je ka duba anwarul Muhammadiyya, babin haihuwar annabi Muhammad. Ka je ka duba nurul absar, babin haihuwar annabi Muhammad. Ka ɗauko Muhammadun Rasulullahi, babin haihuwar annabi Muhammad. Ka ɗauki Habibi ya Habibi Rasulullahi, babin haihuwar annabi Muhammad. Ka ɗauki Ashafa ta ƙali iyal, babin haihuwar annabi Muhammad. Ka ɗauki Muwahibul Ludanniya, babin haihuwar annabi Muhammad. To in za ka ce mana ‘yan bid'a ma sai ka daina, ka ce ashe Allah ne ya fara yi. In bid'a kake nema to je ka gun Allah. Shi ya fara yi, mu koyi muke, kuma tsaya ka ji bid'ar da Allah yi. In dai bid'a ce yin maulidi za ka ji yadda Allah yi. Da farko annabi Muhammadu an samu ciki da shi a watan Rajab a daren Juma'a. Allah ce Jibrilu kai shela duk wata mace ta duniya kar ta ɗau ciki sai da ɗa namiji don saukar shugaban mazajen farko da ƙarshe mai suna annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Kana ji na ko? Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah. Kana ba da umarnin sanarwa ga mace nan guda ɗaya a Banu Sulaimin. Kana faɗa ya rabbi kafin sani. Mace